Compass, guiding safe migration. يوا نيت جوما إبرة مع مامو السنة مو السنة عنيم هو تابرة اللي بتتهي جس كامو مو كتولة تموني وعيني على ما كتولة تني ما أبنت سبوا ده أبنت جس كابي إشي مو بعد زمن لا ما كوي تمشي na tura mu sana Amina Alije neman kuɗi ayo Alije saboda abin da ya samu ke tura ta ta haya yaro neman kuɗi a ci a yi da wayansu saka ta mu sana yan garin mu yi ba ita dai ba ake cike ta saboda yaran suka tahiya su dai da manyan ma a hanya mutuwa ai shi yasa ake ga masu da masu wayo wanda za su yi kamar yara abinci da ruwa a hanya kenan aka tahi mutun shi kadai yaro matsala ce a hanya rantsuwa ake yi a hanya ni ne ne ta ne shi yawa da suka tafi gida ma'aikata suka tare su da suka tare su a hanya take ta suka kai su da magana bayan yara he sun je mu muka je muka kawo yara yawa kira an ba mu tallafi da wajen bangaren yara an ba mu kayan shago na sana'a da wajen bangaren kayan yara na suka yi gaskiya kamar taimako da aka ba mu na bangaren yara muna ci gaba da aiki muna yin ɗan sana'a muna juya ta muna son samu da dawosu gaskiya da dawosu an yi wata bakwai ko takwas yawa mu sana'a tana da kwan a sefe take a taimako gaskiya da aka ba mu muna iya ci gaba kuma yarinya ta banna fata ta kuma